Uh, FarRooQ. Okay, I'm Gary. Just step it down. Yeah, ajiye batun adawa mu just straight forward. Manta da batun jam'iyya. We take a lot of give you max respect. I show you spend a lot of set the game, how to debate talk. To ina mai gaskiyan yake kashe mu ake. To amma shi batu na kujera yake. But let me back to the fucking slaves. Kullin idanuwan mu na kan kudu. Let's thinking about shugabannin da ke cin kuɗi su gudu. We have to recall that mu muka kai su kan tudu. Maimakon su tallafa mana, amfani suke da dukiyan mu don su gallaza mana. Da zaka tambaye ni iya faliyatu ta nuna babu mai gaskiya. Yeah, a kullum faɗi yake shi kurma ne. Ya bada dukiyan a matsayin na talakawa ne. Amma mukarraban sun sa a sto sun binne. To baba idan da muka sa talakawa sun tebi kayan su. Mun yi tunanin kana da adalci, a shi kai da na baya babu bambanci. To fa mun fare daga sama har kasa bamu mai inganci. Jama'an Maiduguri sun yi halacci, amma kana gani ana ci musu mutunci. Look bro, idan ka ga barazanar hukuma ai akan mutumin kirki ne. Cause of leader taking point change, rayuwar kama sai ka rasa. No, okay, let me just quiet. Kawai bari na kauce. FarRooQ, I'm good.